mai ba da hakuri kasantuwar an ganda ta taga abin da ya faru shine kafin ta min aiki ne yake bi na kudin wata 4 da na kasa biyan sa shine to yanda ba suna ta can gaba suna jira na idan da zaki bani dama sai na tsallako ta nan wajen saboda idan nace zan fita kofa akwai damuwa वकील साहब ये प्रॉपर तरीका नहीं है कोर्ट में आने का आज परमिट कर रही हूँ आगे से बिल्कुल नहीं ba za a saki ba madam ba za a kara ba me haka madam no please na gode madam madam ina da mataimaki bulbul shi ma ya shigowa ले आइए उन्हें भी yawa shigo yaro na yawa hankali kaji gelu kuti wai menene haka ne ita din ta maka ce da dalla da kallon कहिए वकील साहब mai girma mai shari'a abin da aka faɗa kan wacce nake karewa ƙarya ne saboda kafin a yi wannan auren malam lala sai da ya dinga fita da shashi bala har sau 8 sun je cin dina sau 6 sannan sau 3 kuma suna zuwa sinima a tare suna kallon fina-finan telugu me yasa san da ke ganin fina-finan telugu bai gano cewa abin da ke waje ba shine a ciki ba bayan ya dinga kai hannu wato madam abin da yake faruwa shine wannan ahalin na lala maciya amana ne ba sa da bukatar wannan amaryar ta ta gaji komai ne daga dukiyarsa wannan dalilin ne yasa suka kirkiro shirin suka ce wai namiji ne alƙur'an ka ka bincika na rantse ma namiji ne kaga malam mace ce ita din kuma matar lalaji ce alƙur'an namiji ne kuma macuci ne dan damfara ne ba macuci bane shi din matar aure ne macuci ne zan iya tabbatar ma a nan gurin mace ce kenan wanda a yanzu muke aikin sa insha ba shi ne Allah yake nema ba ranar ina son Lahadi tabbatar mai wacce nake karewa mace ce wanda bai ci abinci da yawa ba gaskiya to wallahi ya haƙuri yarwa